kasuwa ya zo ya tsaya ka duba kayayyakin da muka tara shi jama'a an gagara a zuwa saya saboda babu kasuwa ya zamu da alaikum mai shago to Allah ina son fanta no ko fanta yawa wallahi me yare fanta akwai jafi babu fanta ba sai kok muka samu shikenan yawa a'a nawa ne nan din wai wannan na sha murtala ko za ka rike kudin ka abin naira 100 ne fitan baka naira sana baki hakuri ba mu sani wallahi ni anda kai ka naira 100 da baka naira kenan ya saboda kai ba fulatarin ba diga na kake nema ba fulatarin ba na fulatarin abin naira 100 da baka mutala saboda kai imanin ka kadan ne haba wannan mai yana wannan abu